Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Aminu Saira Muhammad, a daraktan shirin fim ɗin labari na kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited. Ina mana fatan alkhairi, ina kuma yi mana barka da sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya yafa kurakuranmu, Allah kuma ya maimaita mana da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairin duniya da lahira. Ina son ɗan yi wata sanarwa yar takaitacciya. A watan da ya gabata na yi sanarwa akan cewa mun dawo shirin ɗaukar shirin labari na season 5 and 6. To Allah cikin ikonsa dai muna nan muna kan aikin, kuma na yi wishing, ma'ana mun yi fatan cewa in Allah ya a watan nan, in Allah ya nufe mu, za mu fara haska shi koda zuwa ƙarshen wata ne. To Allah cikin ikonsa yanayi na damuna, sannan daga cikin artist ɗinmu guda biyu an samu rashin lafiya, wanda aka samu jinkirin zuwan su location kusan na mako guda, ko ma in ce mako biyu. To kana naka ne Allah na nasa, so wannan yasa dole muka ɗan samu jinkiri, amma Allah ya ba su lafiya kuma sun dawo mun ci gaba da aiki. To duk da haka dai muna ba wa masu masoya wannan shiri, masu bibiyarsa haƙuri akan cewa in Allah ya so ya yadda, daga nan zuwa ƙarshen watan nan da muke ciki za mu yi ƙoƙari mu kammala aikin. Mun yi tunanin za mu iya kammala shi tsakanin 15 ga wannan watan, yanda kuma Allah ya yarda kamar 20 ga wata zuwa 25 ga wata mu fara haska shi. To Allah ka san kana naka, Allah na nasa, ga yanayin damuna ga kuma wannan rashin lafiyar da aka samu. So amma dai Allah ya sa muna aiki tukuru, yanzu mun cimma wurin kaso 75 cikin 100, wanda muna sa ran in the next 2 weeks in Allah da nan da sati biyu muke sa ran kammala ɗaukan shirin. To kuma in Allah ya yarda mu fara shirye-shiryen haska shi. To amma ina ba ku haƙuri, da a fahimce mu, san kuma yanayin da ake ciki. Allah ya sa kuma jinkirin ya zama mana alkhairi, amma insha Allahu ba za mu wuce daga nan zuwa tsakiyar wata da za mu shiga ba, watan August, daga 12 ga wata zuwa 15 ga wata in Allah ya so yadda, saboda muna sa ran za mu kammala shi ƙarshen wata na July. So in Allah ya so yadda, duk inda sati ɗaya aka fara shirye-shirye na tallace-tallace da wasu abubuwa, a sati na biyu in Allah ya yarda za mu fara kawo muku shi. Muna ba ku haƙuri, kuma muna muku godiya da bibiya da soyayya da kuke nuna wannan shiri, kuma muna yi ne don ku, don nishaɗantuwar da kuke da kuma so. Dan da kun ce ba kwa so, da tuni mun ajiye shi. To su ku a wurinsa ne yasa muke ta ƙoƙarin ganin kuma an yi shi da kyau kamar yadda kuke son na baya. Kuma da abu mai kyau dole sai an tsaya an jajirce, an ɓata lokaci, an rubuta abu mai kyau. Insha Allahu muna fatan za ku gamsu kuma za ku soyu da wannan shiri. Sannan kuma abu na biyu shine, akwai wanda suke ta tambaya akan labari na kaso na 1 da na 2, wasu suna so a sa musu shi a YouTube. To Allah cikin ikonsa a lokacin baya ba mu da mallakinsa, saboda mun yi sayarwa da wani gidan talabijin right na shekara 2, shi season 1 da 2. Shi yasa duk mai bibiyan mu zai ga season 3 da 4 ne kadai akan YouTube. To amma yanzu Allah cikin ikonsa contract din namu da su ya kare. To in Allah ya so ya yarda, muna sa ran mu kawo muku shi season 1 da 2 din a tashan mu ta YouTube kadai. Za mu dinga sakin sa duk ranar Laraba, duk ranar Juma'a za mu saki daya, ranar Litinin mu saki daya, wanda muna sa ran insha Allah daga nan zuwa ƙarshen wata ko farkon wata mai kamawa mun gama saka muku season 1 gaba daya. Daga nan kuma season 5 zai fara zuwa a gare ku. Wannan shine takaitaccen jawabin da nake so in yi a gare ku masoya wannan shiri na labari na. Mu ne muku fatan alkhairi, ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma muna ba ku haƙuri dai a ci gaba dai mana haƙuri da uzuri. In Allah ya so ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu ga mun nishaɗantar da ku kuma mun faɗakar da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.